ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والمؤمنين واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وخاتم انبيائه صلوات الله وسلامه عليه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda yake da tarin ni'ima ga bayinsa cikin kaddarawarsa da falalarsa da ni'imarsa ya kaddara mana ci gaba da karatu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa a wannan markazi mai albarka muna fatan ubangiji ta'ala ya datar da mu yau muna ranar lahadi ne wanda ta dace da 14 ga watan rabi'a ke hijira maki sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445 muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace babu shakka darasin mu na bayan mun zo karshen surar da muke ciki wanda ita ce suratul Fatir muna fatan ubangiji ta'ala ya amfanar da mu da darussan da muka ji a cikin wannan aya da ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji da hannuwa da abin da Allah madaukakin sarki ya hana mu yau kuma za mu tashi suratul yasin wannan sura ce makiya daga cikin surori makiya kiran mutane akan tauhidin Allah madaukakin sarki yarda da Allah imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yarda da alqur'ani wanda a ɗabi'ar malam bahaushe da an kira yasin to an kira mugun abu a za ka ga irin malaman su ana mutum kira da malam mai yasin yana mai kashe mutane ko mai haukatawa yasa su masu kama yasin da lakabi iri-iri akwai yasin mai barkono akwai mai allon karhe akwai mai da baya wanda ya daga ayar karshe kalmar karshe za a fara kuma a yau baya duk wannan wani abu ne wanda yake ya saba wa karantarwar sunna ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to da haka yasin sura ce daga cikin surori na alkur'ani mai girma ba ta da wani abu na mugun abu a cikin ta ko daya wannan wani jahilci ne da gargajiyanci da al'ada wanda ba yasin kadai aka ma irin wannan mummunan tunanin ba yanzu idan ka da malamin gargajiya idan ya zo yana kokarin yi maka addu'a ya gari ya ce a karanta kulhuwan lahu to kenan ana nufin babu kai a duniya da ka suna karanta ma kulhuwan lahu to kana daga cikin marigaya idan ka ji an ce a karanta wa da kulhuwan lahu to in ba sa ba kaji an ce Allah ya ji kai haka kuma wannan surorin ta ka ɗauke su a wajen neman kariya wasu a wajen neman buɗe sai suka mai da alkur'ani kamar wani farmasi wanda in ka shigo ga maganin mura ga maganin asuba ga maganin ulsa ga maganin hawan jini haka suka mai da alkur'ani mai girma tare da lalle cewa alkur'ani mai girma waraka ne da dukkan ciwon da ke cikin zuciya ka yana ba da ma waraka ga gangan jiki amma a irin mummunan fahimtar su suka wa waɗansu ayoyi da surori na alkur'ani mai girma ya saba wa karantar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to idan mutum ya zama har yana jin ita yasin ginnan
wata sura ce wanda take mai muni babu shakka ya muna zato zuwa ga Allah kuma ya yi mummunan fahimtar da bai dace a ce musulmi yana da ita ba dan wani in kace zan ja maka yasin to ranan ba zai barci ba ranan ba zai barci ba zaka ja bai yasin kenan mugun abu ne zai shiga wani hali wannan dukkan tunani ne na mutane yasin sura ta daga cikin surori na alkur'ani daidai take da sauran surori babu shari a cikin sai alkhairi idan mutum yace zai ja maka yasin sai ta ibnu dubu dan za ta zama maka addu'a da kariya daga kowane bala'i da musiba ta daga cikin surori daga cikin surorin alkur'ani kuma suna daga cikin wato abinda ake iya neman tsarin Allah madaukakin sarki da kowane shari da kuma neman alkhairi da ita gaban za a nema da sauran surori da haka muna fatan ubangiji ta'ala ya datar da mu ya sa mu fahimci abin da shine gaskiya da kuma yin aiki da shi Allah ta'ala ya sa mu dace da dukkan alkhairan da ke ciki ya bude mana kwakwalen mu da tunanin mu fahimci gaskiya sannan mu yi aiki da ita da haka muna fatan Allah ya sa mu dace ya zama bismillah a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzir qauman ma unzir aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai ubangiji ta ce yasin wannan ɗaya daga cikin wato harfa da alqur'ani wanda ake kiran da al-huruful muqati fi awwal sura ko fi awail sura yankakkun harfa da ake samun su a farkon sura wanda sun fara tun daga suratul baqara alif lam mim aka zo ala imran ga sunan da suka kare a suratul nun wal qalam wa ma yasirun duka waɗannan suna daga cikin harufan da ake kiran su la ya'lamu ta'wiluhu illa Allah ba wanda ya san fassarar su ko ma'anarsu sai Allah akan samu waɗansu malamai su yi fassara da zai ka dauke da su Sufyan ibn Uwayna shi a nan gurin yace abin da ake nufi da yasin bi ma'ana ya insan wai kamar ana kiran manzon Allah ne Allah ya tabbata ya insan ya kai mutum haka waɗansu daga cikin malamai irin su Sa'id ibn Jubair suka faɗa sun ce a dukkan habsha ana iya cewa yasin ana nufi ya insan amma dai abin da ya tabbata shine tana daga cikin al-huruful munqati'a fi awwal sura harufa waɗanda suke yankaku wanda ake samun su a farkon sura wanda la ya'lamu ta'wiluhu illa Allah ba wanda ya san ma'anar su sai Allah warasikuna fil ilm ba su binciken ilimi idan sun zo yaquluna amanna bihi suna cewa sun yi imani da wannan harfar yasin dan kullum min inda rabbina duka daga wajen ubangijin mu ne sanin ma'anar su hakikan sai ranar tashin alkiyama Allah zai fasa baki nan a gane me Allah yake nufi da wannan amma Allah ya kalubalanci duniya da sha'irai da waɗanda suke ma'abota sanin lugga da ma'abota sanin komai na larabci ba sa iya fassara irin waɗannan baƙaƙen da Allah ta'ala ya saukar da su a cikin alkur'ani mai girma gurare daban-daban la la mutawiluhu illa da haka zaman ka lafiya in ka zo ka ce Allahu a'lam bi muradi bi zalik yasin sai ka ce Allah sai yasa abin da yake nufi da ya'un da sinin anan gurin sai Allah ya ce wal qur'anul azim hakim al-qur'an wal qur'anul hakim na'am ubangiji ta'ala na rantsuwa da alqur'ani mai hikima babu shakka idan kalli alqur'ani akwai hikimomi daban-daban hikimar alqur'ani ba ta karewa idan ka diba wata sura da daga cikin hikimar Allah da ya sanya a cikin alqur'ani sai ka ga suna karewa da waɗansu irin kalmomin iri ɗaya a ƙarshe
kace wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha kaga sai su kai da ha wasu rani kuma za ga suna karewa da ra tabarakallazi nazala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira sai ga su kuma suna karewa da ra da makamantan irin wannan hikima a cikin alqur'ani yan uwa tana da yawa sai Allah yace yana rantsuwa da alqur'ani ne mai hikima ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama amma kai baka da ikon ka rantse da wani abu sai da sunan Allah in ka rantse da wani abu ba Allah wato shike da ka shirka ka fara ka sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah yanzu Allah yake rantse da dare a wadansu guraren ya rantse da wuri ya rantse da rana ya rantse da wata da sauransu saboda shi da iko ya rantse da dukkan abin da ya ga dama amma Allah madaukakin sarki baya rantsuwa a banza illa dan jawabin rantsuwar sai ya nuna muku wani abu mai muhimmanci a gaba inda ya rantse yana a nan gurin da aka ce wal qur'anul hakim Allah na rantsuwa da alqur'ani mai hikima sai Allah ya ce innaka la minal mursalin la ilaha illallah a lokacin da mushrikai suke tababa akan manzancin manzon Allah suna kokkonto suna ƙaryatawa sai Allah ya yi rantsuwa da alqur'ani mai hikima yace innaka lalle kai ya Muhammad laminal mursalin wallahi kana daga cikin manzanni aga ta faru ka kare kenan ko su yarda ko ka su yarda ko kai imani a yanzu ko kar kai imani Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi yayi rantsuwa yana mai tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'umma babu shakka kuma ya isa da sakon Allah ya ba al'umma nasiha har sai da mutuwa ta same shi akan haka bayan sun sakon Allah sannan bayan rantsewa da Allah yi akan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin manzanni kuma yana daga cikin ulul azmi min ar-rusul manya daga cikin manzannin da aka zada wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam Allah ta wa kazna minhu misakan galiza wadannan Allah ya rike alƙawarin su alƙawari wanda yake mai karfin gaske kaga aka fara lissafin manyan manzanni da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi saboda yana daga cikin me yana daga cikin manzanni kuma shine ma shugaban su shine da shi aka rike aiko manzanni a bayan kasa duk wanda kaji ya ce shi manzon Allah ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin manya makaryata wanda Annabi ya bada labari Allah ya ce ala siratin mustaqim idan suna cewa kai batacce ne kai mawaki ne kai mahaukaci ne a yana la tariki a hatala da sha'irin majalun wai ya rasu ko bautar guba kan saboda wani mawaki ko wakal ma irin ta mahaukata ka san wakal mai hankali tana da bambanci da wakal mahaukaci wakal mahaukaci sai ya fara da wakal shata ya kare da tawa da dan alalo ko da yake ina ga yaran yanzu ba za su gane wannan ba yana iya kwaso wakar ta wani ya gama da ta wani waili sha'irin majalun mawakin ma mahaukaci suna kokonto akan me kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan daidai to sai Allah ya ce ala siratul mustaqim lalle kai Annabi Muhammad kana kan tafarki madaidaici duk duniya ba wanda yake kan tafarkin Allah madaidaici sai mai bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai bin alqur'ani mai bin tafarkin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine yake akan daidai amma duk wani abin da mutum zai faso ya jajiro ya gaida kan daidai to a cikin mata yake dan Allah ya rantse cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake kan tafarki madaidaici sai wanda suke yi ma'ana koyi da shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani wanda yake kan daidai wanda yake kan tsira sai wanda yake akan abin da yake da shi da sahabbansa Allah ta'ala sai yace tanzil al-aziz ar-rahim sannan shi al-qur'ani da suke kokonto akan kasancewa shi daga Allah yake suke cewa wai launa ta wala kullu mithla hadha su ba inda sun so da hesu bari irin abin da manzon Allah yake faɗa suke cewa asatirul awwalin katabaha qalu asatirul awwalin katabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila dan alamar basira da alqur'ani ba suke ce wai asatirul awwalin katabaha tatsijiyar mutanen da shi Muhammad yake rubutawa fayyatu mula alayhi bukuratan wa asila inda kawai yake zama yana karanta safiya da wani ita ce aka koya masa wata tsinya ce ta mutanen da to sai Allah madaukakin sarki yace shi alqur'ani nan tanzilun wato tanzilul azizur rahim sabkakke ne daga Allah wanda yake babuwayi mai kuma jin kai me yasa Allah ya saukar da alqur'ani ba dan ayi rubutun sha ba ba dan ayi tsubba da shi ba ba dan in an wa wani sata ba dan ko ana tatawa saurara yan unguwa ko wanda ya ji ko wanda ya gani akan laya ka wani abu sai wani ba wuce wannan dole abu ne wanda yake sabanin abin da ake saukar alqur'ani da shi wani idan ka tafi wasu guraren mutum yayi zina da matan aure idan aka kama shi abin da za a ba shi alqur'ani a sai wayya wallahi da alqur'ani
gashi da najasa gashi da datti ya saba ma Allah wa amma kuma Qur'ani ne za a bashi idan wani ya da kayan yana so a maido bai zai je ya ce a bashi alqur'ani ya sa idan girma ta sarke sai a ce a je a yi laya kaga wannan duk an canza alqur'ani daga matsayin da Allah ya saukar da shi sabkakke ne daga Allah mabuwayi mai hikima sai ce litunzura qauman dan a gargadi mutane ma uzura aba'uhum da abinda ba gargadi uwayensu da shi ba ko mun ga tsaro saboda su suraf kana kenan Allah sauka da alqur'ani dan me dan wa'azi matakin farko dan wa mutane wa'azi yasa Allah madaukakin sarki ke ta wala kad yassara alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir ubangiji ta hakika mun sauka alqur'ani a karance shi a haddace shi a san ma'anar shi dan wa'azi dan a gargadi mutane yasa Allah ta tunzura qauman ma unzira aba'uhum dan ka gargadi mutane wanda suke mutanen ka da irin abin da ba wa uwayen su wa'azi da shi ba fa hum ghafilun saboda sun riga sun bakara da kansu da ubangiji da ya halicce su sun kan da kuma tashin alkiyama sun kan da rayuwar barzakhiya sun kan da hisabin da Allah zai musu a ranar gobe Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim hakikan kalmar Allah ta tabbata ta tantanta akan mafi yawan su menene kalmar Allah shine la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in Allah ya ce zai tuka wutar jahannama da aljannu da mutane gabaki da to su kafiran nan Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim mafi yawa kalmar Allah ta azaba su za a cika wutar jahannama da su ta tabbata a kansu saboda bi dalilin shine Allah ta fahimta la yu'minun saboda su suna daga cikin wanda ba sa imani shi yasa alqur'ani ubangiji ta'ala ya sauka da shi dan ayi wa'azi dan a gargadi mutane dan a shiryar da mutane zuwa tafarkin Allah tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dan a dauke shi abin sana'a ba ko kuma abin ban tsoro da sauransu Allah ya sauke sai Allah ya ce inna ja'alna fi أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وبنجي تعالى يكي سبحانه من كافرين a yanda rashin imaninsu da Allah ya kasance Allah madaukakin sarki ne ya taushe musu koyoyin su ga imani Allah ya ce inna ja'alna fi anaqihim aghlalan mu ne muka sanya a cikin wuyansu wani irin mari ko ankur ko sarkoki wanda an makure su da za su taɓa imani da alkur'ani a biyan da ake musu wa'azi dare da rana safiya da maraice a gidan talabijin a gidan radiyo akan mumbari sai ga ina kamar ana zuba ruwa a bayan ƙwarya Allah ya ce mun sanya a gadan waɗansu irin mari ko a ce ankur ko sarka mun sanya a cikin wuyayensu fahiyar ilal azkari kuma an ɗarme zuwa haɓarsu kenan an ɗarma mutum abu a wuya an makure shi ta haɓaci Allah ta fawo muku mahuna gashi suna masu ɗaga kansu sama mana suna a makure wannan siffa ce ta idan ka ɗauki misali daga cikin ababen hawa kamar dawaki akan iya sanya mutum a doki lizabi sai kaga wannan lizamin idan an jashi da karfi an makure masa wuya ya ɗaya kan san bai iya ganin abin da ke kasan shi to haka Allah madaukakin sarki ya makure kafirai ba sa iya fahimtar duk abin da ake karantar da sunan alkur'ani mai girma daidai suke da wanda aka sanya wani sarka a wuyansa aka ɗarme aka sanya sarka a bakinsa aka ja aka kulle wuyan shi da kanshi ga baki daya shi da Allah ce fa hum kuma su suna makure me yasa wajalna min baina aydihim sadda Allah yace gabarin su mun sanya wata taushiya wanda ba za su iya fahimtar gaskiya ba wa min khalfihim saddan sannan bayan su mun sanya wata taushiya fa ga taylahum wannan abin da Allah ya sanya gaban su da baya ya lullube musu zuciya ta rufe ba sa gane gaskiya ba sa fahimtarta ba sa bin gaskiya duk yadda za a kusanta musu ita Allah ya ce kai fahum la yubsirun kai ka ce su ba sa gani saboda la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur idan ka ce makabta ta hakika ba makabta ido bace makabta ido rashin lafiya ce ba illa bace amma zuciyar da suke cikin wato cikin kirji idan ta makabta shikenan shine wani mawaki yake cewa idan aka ce makabta ta kama zuciya ko kuma zuciya ta makauce to gadon ido ba zai yi fa'ida ba da haka sai ga mutum gashi ana nuna mai gaskiya baya fahimta saboda ni
zuciyar ta ta Allah ya makamtar da ita gabaki daya ba zai taba yarda da abin da ake gaya mashi na imani da Allah da bin hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. wannan haka Allah ya gaya mana dangane da kafirai duk yadda za a tuna musu ga yadda gaskiya suke ba sa fahimta. Allah karka samu daga cikin su sai Allah ya ce wa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. ubangiji ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah in dai wa'annan mutane ne wa sawa'un alaihim duk ɗaya ne su a gurin su a anzartahum kayi musu wa'azi am lam tunzirhum ko ma kar kai musu wa'azi duk ɗaya la yu'minu ba su bai imani ba. an ce magaho ina zaka dare yayi yace duk ɗaya ya shi da daren ma da ranar da ina tunda ba gani yake ba. da so haka su ma ko ayi wa'azi ko kada wa'azi ba su yi imani ba saboda me Allah ya rike zakatun su. yasa za ga mutum ga shi kamar zai fahimci gaskiya sai kasa ganewa da yadda za ku tunta mai gaskiya shi yana ganin ɓanda shi ne za ka yi yana kan daidai alhali kuma ya san shi ba daidai yake ba. za ga mutum yana ikirarin cewa shi duk da ma shi yana jahili kaza kaza amma kuma ka zo mishi da abin da yake ilimi ne ce ka wannan abin da ka zo mai da shi bata ne kuma ya san shi akan abin da yake ba kan daidai yake ba. to wannan yana daga cikin rufin basira da kuma taushe da Allah yake waɗansu daga cikin bayansa ba sa fahimtar gaskiya shine Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani ilimin da bai sani ba su wa'idan kafirai sawa'un alaihim duk ɗaya ne tare da su a anzaltahu aulan tunzirhum ko ka musu wa'azi ko karka musu la yu'minun ba za su yi imani ba saboda mi kataballahu alaihim bidalala Allah ya riga ya rufe zuciyarsu ne babu abin da take karba sai bata fa ba yafidi fihi min inzar duk wani gargadi da zaka yi baya ba da fa'ida a gare su wala ya ta'assaru da kun ba sa tasirantuwa da wa'azi duk lokacin da ka ji ana karanta alqur'ani zuciyarka ba ta canzawa a karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarka ba ta canzawa ta keke sai to babu shakka kai kuka da kanka ka ji tsoron karka zama daga cikin wa'inda Allah ya ce sawa'un alaihim anzartahum aw lam tunzirhum la yu'minun duk ɗaya ne a musu wa'azi ko ba dai ba za su yi imani ba. so ake mutum duk lokacin da ya ji alqur'ani zuciyarsa ta karaya ya razana ya zama kamar sahabban manzon Allah in sun zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai su ji wani irin sabon imani ya zo ya ma mai zuciyarsu. shi yasa ma wani ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah wallahi idan mun zo gurin ka muna samun tajin imani imanin mu yakan yi karfi amma mun koma gida cikin mata da yara fa duk abin da muka dauka na imanin sai sai muga mun koma hanko ba kamar mu ne da za a gurin ka bai da muka samu tajin imani. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai da a ko ina kuna iya zama irin yadda kuke tare da ni da malaiku sun zo suna baku hannu da hannu suna gaida da ku saboda daraja saboda karfin imanin da kuke da shi. ashe karfin imani ya dauka darajar bawa ne a wajen ubangiji subhanahu wataala. to da haka su wayannan ubangiji ta'ala ya tabbatar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko a musu wa'azi ko kar a yi duk daya saboda mi su dai ba za su yi imani ba. Allah madaukakin sarki ya riga ya aiwatar da wani aiki a kansu wanda zamu ji kamar da ya faɗa sai ta mi innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. dalilin iman sai Allah ya taushe zuciyar amma sai Allah ya ce innama tunziru man ittaba'a dhikra innama yantabu bi inzarika almu'minun wanda za su amfani da wa'azin da kake sune masu imani alladhina yattabi'una dhikra wanda su kullun suna bin alqur'ani idan an ce alqur'ani ya ce kaza shikenan su riga sun yi imani amma ko wanda za ka mai nassin alqur'ani mai girma ta to ai mu iya riga kanu ba haka muka tashi ba ko mu a kabilar mu in za a yi kaza ake yi ko mu a gidanmu in an za a yi kaza ake ba ruwan shi da bi Allah ya ce balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da aka ta a rayuwa shi kawai mai ake yi a gidansu mi ake a kabilarsu mi ake a garinsu mi jama'a su suke mi ake a cikin gari to wannan ba shine mumini na gaskiya ba. mutumin na gari shine wanda duk abin da zai yi yana tuntuɓar mai alkur'ani game da wannan abin mai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ni maganganun malamai suka ce shi ne Allah ce inna ma tunziru man ittaba dhikra
lalle wanda ke amfanuwa da wannan wa'azi da kake ya rasulullah shine wanda yake bibiyar alqur'ani sau da kafa wani bai ma san alqur'anin ba kun bai ma san bai san shi ba kun baya ma sauraron shi ballantana haye bibiye shi a ce na daga cikin imani da Allah imani da alqur'ani karanta shi da tadabbari da bibiyan ta ma'anar fassarar da Allah ya fassara shi a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar manyan magabata sune sahabban annabi da sauran malamai to waɗanda su ne suke amfanuwa da alkur'ani me yasa wa khashiyar rahman bil ghaib domin su suna jin tsoron Allah mai jin kai Allah mai rahama kuma jin tsoro na fake jin tsoro na koye ba da cikin mutane ba abin da sun yi shi cikin jama'a ko su kadai za su yi ba sa kasancewa mutanen kirki a cikin jama'a in sun koma su kadai su saba ma Allah ba sa kasancewa haka nan to wanda su da suke wa'azantuwa da alkur'ani saboda mi suna jin tsoron Allah mai rahama a fake Allah ya ce irin wa'annan mutanen Allah ka samu daga cikin su fa bashirhu ka ba su albishir ka gaya masa duk wanda yake mai wannan aqida ubangiji ta'ala yace a bashi albishir bi magfiratin da samun wata gafarar da dukkan zulubin da ya aikata ubangiji ta'ala yana gafarta mu'minai zunuban su sakamakon imanin su da Allah da alqur'ani da kuma jin tsoron Allah da suke ba tare da sun nemi gafara ba sai Allah ya gafarta musu tunda ya ce wa khashir rahman bil ghaib wanda suke jin tsoron Allah a fake to Allah ya ce fa bashiru ka ba su labari bi magfiratin da wata gafara ta musamman ga dukkan laifin da suka aikata wa ajrin karim da kuma lada wanda yake mai daraja ko lada babba malaman tafsiri sun ce din da gani a cikin alqur'ani an ce ajran karim ko ajran kabir shine aljanna Allah samu dace da wannan sai Allah ta'ala ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ubangiji ta'ala ta inna nahnu nuhyil mauta lalle ku sani mu sa Allah mu ne muke raye matacce wa yake raye matacce shine Allah a ranar tashin alkiyama a cikin wannan aya akwai ishara ta cewa ubangiji ta'ala yakan raye zuciyar da ta mutu ba wai ana nufin kawai raye matacce in an mutu tashin alkiyama ba a ran zuciya kan samun zuciya a mace suke kamar zuciyar kafirai da munafikai amma Allah ya ga da masa rayar da yace ya tusa masa imani ina sai ga mutum a cikin irin wani yanayi a ba lokacin sai baka mamaki ya canza zuciyarsa ta karaya ya shiga addinin musulunci gadangadan ba abin da yake so bi illa qala Allahu qala Rasulullah saboda da zuciyar tana mutum yanzu Allah ya rayar da ita kamar yadda ke kasar da zuciyar da take danya ta bushe ka ganshi da ba shi da aiki sai addini sai jin tsoron Allah amma yanzu duk wani makirce da kucin gwila da saban Allah ya gani samo wato kuma hankalin shi kwance wannan zuciya ta mutu kenan to Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta mu ne wanda muke raya zuciya da ta mutu sannan mu ne muke raya matattu a ranar tashin alkiyama wa nakatubu ma qaddamu wa atharahum mu ne muke rubuta abinda mutum ya gabatar da kuma asar malamai sun ba wannan kalmar asar fasara guda biyu fasara ta farko suka ce nakatubu ma qaddamu wa atharahum muna rubuta abinda mutum ya gabatar da asar abinda aka yi koyi da shi mutum ne ya zo ya kira mutane akan ayyukan alheri ubangiji ta zai rubuta mashi ladan kiran da ya yi kuma da amsa wanda suka yi sannan duk wanda ya aikata aikin alheri bayan ta har tashin alkiyama wannan dalilin da wannan ya dauki aikin alheri wannan shi ma dalilin da wanda ya fahimci gaskiya har tashin alkiyama to gaba ɗaya Allah zai rubuta wannan na farkon wanda ya asusa abin lada shine na katubu ma qaddamu wa asarahu an rubuta abin da kai da kanka da kuma tasirin aikin da kai na alheri wanda mutane suka yi koyi da kai wannan daga cikin fasara ta farko da malamai suka bada wasu malamai suka ce wa nakatubu ma qaddamu wa asarahu muna rubuta abin da mutum ya aiwatar na aiki da gurbin inda ya aiki yanzu kamar a gurin haka muna zaune muna karatun alkur'ani ga waɗansu suna zaune suna saurare za a rubuta mun zauna mun karanta alkur'ani ga ladan kuma an rubuta gurbin kamar yadda idan ka zo da kyamara ka ɗauki hoto ko da badan ne idan ka ɗauko ka sanya hoton nan sai ga kowa ga inda yake zaune wancan yana can zaune wancan tana can zaune wancan a range ce wancan ta kalli kudu wancan ta kalli gabas haka nakatubu ma kaddamu wa asarahu an rubuta abin da kuka yi da gurin da kuka yi gashi nan dan Allah madaukakin sarki ya kawo mutane da hujja shi yasa duk lokacin da zaka saba Allah a gurin da zaka saba Allah in zaka iya samu inda ba karkashin samaniya ba kuma doron kasa ba shi ne maka sauki dan in kai shi karkashin sama
ko kai shi a doron kasa to sai an gwado gurin. In akwai da mutum zai je ya buye ya saba ma Allah ba karkashin samaniya ba kuma san bisa doron kasar Allah ba, to ya kamata mutum ya je ya buye a ta gurin ya saba Allah, amma ba ka to kaka saba ma Allah ko ina saboda akwai matsala. Me matsalan? Za a rubuta saban da kai da kuma gurin za a fito maka da shi a ƙasar alkiyama bai da jama'a a gwada maka ga lokacin da kake kaza ga kuma inda kai kaza. Duk wannan ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana da dan ya tsoratar da mu akan kalma aiwatar da wani abu a cikin rayuwar mu na nadama. Ma'aikata alheri, idan alheri kai an rubuta inda ka aikata alherin ga gurin, idan alheri kai dalilin aikatawa an rubuta, wasu ka zo suka yi koyi da kai dalilin sun koya a gurinka shi ma an rubuta maka ladan ba tare da an rage musu komai a cikin ladan su ba. Haka in kai aikata sharri an rubuta, wasu ka zo suka yi koyi da kai ma kana da kamasho, su ma suka yi koyi da su kana da kamasho, kamar yadda wanda ya fara asusa kisan kai a duniya dan gidan annabi Adam ne ɗaya daga cikin su. Ba wani wanda zai kashe wani kisan gilla a doron kasa har tashin alkiyama sai an ba shi fusata na zunubi. Haka duk mutumin da ya aiwatar da alkhairi, misali annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya aiko shi zuwa ga wannan al'umma, ba wani mutum da zai aikata alkhairi karkashin koyarwarsa ba sai Allah madaukakin sarki ya bashi kamasho alaihi salatu wassalam. Sahabbansa da haka annabi ce sunu mafi alkhairin mutane a bankasa, khairul qurun qarni, su ne suka yi dakon wannan addini suka yada shi a bankasa, suka kira mutane akan hadisai na annabi sallallahu alaihi da fasarar alqur'ani da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji ya gani ya koya yayi koyi da su to suna da wani sakamako da za a ba su a cikin wannan aikin da muka yi ba tare da an rage komai a cikin aikin namu ba na lada. Su suna da wani kamasho da Allah zai ba su saboda Allah mu da shi ne, Allah gani ne. Shine Allah ya ce wa nakatu ma qaddamu wa asarahu, za mu rubuta abin da mutum ya gabatar da gurbin inda ya aikata, ko za mu rubuta aikin da kai da kuma tasirin aikinka na wanda suka yi koyi da kai har tashin alkiyama. Wa kullu shay'in, Allah madaukakin sarki ce duk abin da ka sani a sainahu mun kididdige shi, mun lissafa shi, mun rubuta shi, mun sa an yi filmkin abin an dauka bi imamun mubin a cikin littafin mabayani. Domin imam